Idan nan bai cika ba irin na wacan shekara. Ala dan yi kasa kadan ko kai haka. Okay, sorry. Mabaka. Mabaka. Alwadi idan nan bai cika ba. Bana kamar na wacce shi kan mutane ake yi tunda ga suna jan lokacin da zai yake yana nan ko sun ji har shine anakin nan ya bazum da ya salla ya karanta kai insha Allah.